wallahi jiya matata take gaya mota magana take cewa a garin nan akwai gidan da wai sai da kayan amarya ake yi da farashi mai rahusa. Ban yadda ba sai ɗazu na ga abu ana su talla suke yi wai wannan kayan amarya ne ba ta wuce wata 3 ba auren ya mutu. Aka sake na mutu ba su wuce wata 6 ba ita ma auren ya mutu. Za ka yi mamaki malam, wallahi malam ɗazu nake ganin shi abin wai an zo ana tallata ko wata 3 ba ta yi ba da aure ya mutu don haka ga kayanta na ana sayarwa. Abin kamar almara malam. Ina da shi nan bari gan shi, na gan shi ɗazu yawwa ga shi nan. Assalamu alaikum customers, to ga gado nan an yi amfani da shi ne ko wata 3 ba za a sai da shi ko wata 3 ne za a sai da shi a kan farashi mai sauki. Ga wannan shi ma wata 170. yana da stokin zamansa 170 ne abin da ne a kawo ko wata 6 ba ta yi cikakka ba ga shi nan. Kaga faɗi ake ko wata 6 ba ta yi ba 170. Dan Allah ba za mu kawo mana mafaɗa ba. Wallahi da na shiga ina dubawa dillali ya ce mai neman ma duk wanda aka sake ta kawai a kama ta kanta sai talabijin, kujeri, gado, sakatare haka ba har abu ya zama abin alfahari yanzu. Wai ko wata 3 ba ta wuce ba fi sabilillah rasul. Saboda in aka je ta dawo gidansu babu da za a je kayan to ba za a sayar. Dan Allah mu dinga sa mu zuciyarmu haƙuri, mu dinga sa mu zuciyarmu haƙuri. Al'amura yadda suke tafiya ba daidai ba ne, ba haka ya kamata abin su tafi ba. Ya kamata in kika yi aure to ki je kina da kyakkyawan niyyar kin shiga gidan mijinki har abada insha Allah ta'ala. Kuma kun ga wannan yanayin da ake ciki, wallahi wani ya gaya mana ne ce matan ne zagin ubansu ake amma sun isa fito. Wallahi ya ce saboda masarar in suka koma wajen babu su ma duk kudin da yi ne. Yace cin mutuncin matan ake a gida amma sun kisa yadda a sake su yanzu saboda suna jin jiki. To a yi haƙuri don Allah, a yi haƙuri saboda in suka fito barna suke yi, tiktok suke yi, so da Allah a yi haƙuri a daina saki. In ka ga an bata ma da fito waje ka fita, in kuma za ka iya kai ta dariya. Ke dai ba za ki samu hawan jini ba wallahi. Ita da ce au mahaukacciya ma kamar da ni yanzu kika gane. Thank you.